To ku daure ku dangula muna subscribe a tashar Abdul Kofa TV domin samun sababbin ayyukanmu da mun dora. So ya shiga raina ban zata ba balle in shirya, kamar da wasa na yi waige sai na taka kulle kan hanya. Ina tunanin budewa zuciya bugu raina zariya, idanuwa sun kai hangen doguwar budurwa siriya. A nan gurin nai su ban tsaye, ido kamar zai tsayaye, ciki nake zanayi maye a takaice. Gaskiya ni san ki nake yi, zuciya kaunar ki take yi, zogaran kai ya yi tsawayi, kar ki bar ni ki zo mu kasance. Da sallama farko kenan, amsa garin zaki ji zance. Abdul Kofa sunana, kaɗan bayani a takaice. Shigar ki kyawun ki zubinki, su sa ido za ya makance. Muryar ki daɗin sauraro, ku ne kamar za ya kurumce. Dagwas gun tafiyar ki, kiwa ko yar kasaita ce. Batu na zo gunki nake yi, munafiki shi ke kyauce. Abin da ke raina ne nufin a gaskiya na yau dace, samun ki gona riba ce, da ke kaɗai za na yi zance, kalma ta so ba na rance, auren ki shi ne